jama'a ittifaƙan wannan ittifaƙi ne na fuqaha'u, ittifaƙi ne na malamai. Idan ka zo ka tarar liman yana yin sallah baka yi sallar da ke gabanin wannan ba, wannan ittifaƙi ne ka shiga sallar liman, kuma da niyyar da liman yake ba bambanci tsakanin niyyarka da ta liman. Haka za ka shiga isha'i ka tarar yana yi ko to sai ka zo sai ka bi shi sallar isha'i da niyyar isha'i kuma ka yi isha'i. Idan aka gama aka sallame sai ka tashi sai ka kawo magaribar da baka yi ba. An gane? Zuwa nan wurin ittifaƙi ne na malamai. Za ka fara yin isha'in ka bi liman, sannan kuma idan ya sallame sai ka miƙe ka kawo magariba. Haza muttafaqun alaihi la khilafa fi. Muttafaq. Ban ce fa ijma'i ba. In na ce ijma'i wannan wata matsala ce daban. Ittifaƙi na ce ba ijma'i ba, shi ijma'i daban, ittifaƙi daban. To wannan shine ittifaƙi na malamai. Ka bi shi isha'in ya idar ka miƙe ka yi magariba yanzu. To daga nan za a fara saɓani, daga nan saɓani zai fara. Malaminmu al'imamu Malik da malamanmu na mazhabar Malikiya suka ce idan kai magariban ko, to sai kuma ka miƙe ka sake yin isha'i, saboda lokacinsu ɗaya da magariba dole ka jera su. Imam Malik da ya ba da wannan fatawan ita ce fatawan Abdullahi ɗan Umar radiyallahu anhuma. Kaji inda Imam Malik ya same ta. Dan ga wanda zai raddi wa Imam Malik ya san ko da wa yake. Mana tun kafin a je ko ina in za ka yi rashin kunya ka ɗanyi a hankali. To sai ra'ayi na biyu shine al-Imam Shafi'i. Shi ya ce idan kai magariban ka kakkaɓa riganka ka wuce. Ka fara isha'i saboda liman ne, to an lizimta maka sai ka yi isha'in nan. To tunda ko aka lizimta maka ko ba za a ce kuma karama ta ba, sai ka yi isha'in idan ka yi sai ka yi magariba, in ka yi magariba sai ka tafi. Shi kuma al'imamu Shafi'i shi ma ka iya bakinka, kar ka gaya mai magana, domin shi ma fatawashi ya same ta ne wurin Abdullahi bin Abbas radiyallahu anhuma. Don haka Ibn Taymiyya cikin Majmu'ul Fatawi sai kawo waɗannan fatawowi guda biyu. Sai ya ce ga abin da Malikiya ta ce sun dogara da Ibn Umar, ga abin da Shafi'iyya suka ce sun dogara da